Assalamu alaikum. Barka da zuwa tashar Hausa 24 TV. Muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Wato wannan tasha mai albarka mai suna Hausa 24 TV ta saba kawo muku wato sharhi na 'yan kan Kannywood da ma kuma tarihin rayuwarsu. To a yanzu ma ta tafi a gurguje wato ganin wato yadda ta kawo muku wato labari da ɗumi-ɗumin shi wato na babbar jaruma wadda aka fi sani da Mummy Gombe. Ita dai Mummy Gombe 'yar asalin garin Gombe ce wadda aka haifa wato a garin Gombe a wata unguwa. To mai sauraro garin Kano ne ta zo wato neman fim, ta je tana sha'awar yin fim. Sai wani kawunta ya ce mata idan dai har tana sha'awa to lafiya lau za a saka ta. Sai take cewa a'a gida ba za a bar ta ba. Sai ce a'a za a bar ta. Sai ta ce za a bar ta amma sai dai in kawun nata ne ya yi wa gidan nasu magana. Sai ta ce to lafiya lau. Sai kawun nasu ya je a gurguje ya yi wa wato mahaifiyar nata magana da kuma mahaifin nata. Mummy Gombe kun ji abin da ya kawo ta wato a garin Kano, inda ta fara yin wato harkar fim ɗin nata, wani fim mai suna Nawa. To mai sauraro wani fim mai suna Nawa wanda Mummy Gombe nan ne ta fara shahara sosai a bayan wato kafafen sada zumunta, inda wato jaruma Mummy Gombe ta fara haskawa a tauraruwar tata, inda ta yi wannan fina-finai daga baya ta ƙara zuwa ta haska wani fim kenan. To abin da ya kawo ta a industry a Kannywood kenan a garin Kano, kuma yanzu har ake tashi wato har jarumar yanzu ta samu award kala da kala, wato musamman shekarar ta 2023 inda jaruma wato tare da Hamisu Breaker, inda shekara ta 2020 inda suke ta rawar tsallen bakaɗi su wato da jarumi Hamisu Breaker, inda tauraruwar ta haska a wannan lokaci, wanda ko da ban faɗi muku ba kuna ɗaya daga cikin wato wanda kuka ga wato wannan bidiyon nata wato waƙar nan mai suna Jaruma, inda jaruma Mummy Gombe ta yi suna sosai ta fice wato a cikin industry da kuma Kannywood gabaki ɗaya. To mai sauraro yanzu dai za mu ci gaba da kawo muku wato na sharhi akan wato wannan jaruma Mummy Gombe, wato inda take yin tsaka da ƙwalisarsa, inda Mummy Gombe jaruma ce ta ɗaya wadda cikin jaruman matan Kannywood babu ta biyunta wato a ɓangaren saka kaya masu kyau na alfarma. To mai sauraro kar dai ku mance wannan tasha ta saba kawo muku wato sharhi akan jarumai Kannywood da kuma tarihin rayuwarsu. Muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ta hakan ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku mance sunan tashar mu Hausa 24 TV. Za mu so mu ji ra'ayinku wato a comment section. Mun gode sosai masu tauraro. Ni ne naku wato mai tashar nan mai suna Hausa 24 TV. A daure a danna subscribe game da taɓa alamar ƙara domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.